ina so na yi amfani da wannan damar na ƙara gaya muku waɗansu abubuwa da nake so na sanar da ku wanda ba lallai bane kun fahimci abin. Me abin da nake so na sanar da ku sai akwai waɗansu maganganu uku da nake ta so mu yi a kai tintini nake so mu yi tattauna akan wa'annan maganganun. So da me ina ta samun kwashin tambayoyi daga gurin mutane, ina ta samun tambayoyi wallahi har na gaji da amsa wa mutane. Amma me kawai sai na yanke shawara cewar dole kawai za mu yi magana a class. Idan mun yi magana a class kowa ya ji abin da muka yi. So idan ya zama recorded ma kawai sai mu sa a YouTube saboda mutane su zama sun san abin da suke kuma su zama suna da hankali suna fahimtar abin da yake gabansu. So a takaice abubuwan da nake so na yi magana a kai za ku gana rufe class ɗin wanda yake so zai yi magana zai iya mun magana ya yi mun message. So za ku gana ya rufe class ɗin saboda wannan za mu sa shi a YouTube. So abin da yake kan faruwa shine a tambaya ta farko da mutane suke yawan yi min shine who is professional trader? Why professional trader? Professional trader ne da yake trading. Number one, professional trader ne da yake trading da equity din da ya san cewar ba kuɗi bane da zai ɗaga mishi hankali ko da yayi losing ɗinsu a cikin kasuwa. Ba kuɗi bane da zai firgita ka ko da misali a ce kai losing ɗinsu a cikin kasuwa. Professional trader ya san abin da yake risking idan ya zo trading a cikin kasuwa. Ina fata kuna ji. So wannan shine number one. Number two, professional trader yana trading da abin da muke cewa risk management. Risk management. Risk management. Me risk management? Ka dinga calculating risk abin da ka zo da shi kasuwa, ka dinga calculating me za ka iya risking, me kuma kai ka zo da shi kasuwa. So professional trader kullum waɗannan abubuwan guda biyu su yake trading. Na farko shi patient trader ne. Me patient trader? Trader da baya trading ko da yaushe. Almost 10 buying, 10 selling, 80% kuma me patient. 80% na trading na retail trader patient ne. 10 ne buying, 10 kuma me sell. So abu na biyu kuma da na yi magana a baya shine na ce me yana risk management. Let's assume mutum ya zo da account zai trading da $1,000. Abin da ya kamata a ce in dai professional trader ne zai ma trading da $1,000, I'm telling you wallahi in dai ya san abin da yake, abin da ake risking baya wuce 1% ko kuma 2%. Me 1% na $1,000? 1% na $1,000 $10 ne. 2% na $1,000 $20 ne. So abin da suke risking professional trader baya wuce $20 in $1,000 account. Professional trader kenan. So da me saboda ko da an dakan mishi stop loss a wannan trading din ba shi da wani tashin hankali is -10 ko -20. Yana da opportunity da zai sake bude wani trading idan ya samu wani opportunity. So da haka bai da tashin hankali. Idan $100 kake losing da shi kake trading da shi karamin account trading account ɗinka risk 2% bai fi $2 ba. In dai zaka trading da 0.01 I'm telling you abin da zaka yi risking in dai 20 pips ne is $2. So in dai zaka risking $2 ba na jin in zaka loss guda uku ma a jere $6 hankalinka zai tashi. Baka da tashin hankali. So this is how professional trader yake trading a forex. Wannan shine professional trader. Sannan abu na biyu professional trader ya san risk. Ya san da yake risk. Ya san daily drawdown ɗinsa. Ya san abin da a rana idan ya yi losing kawai ya yi losing wannan trading ya hakura. Sannan ya san weekly drawdown ɗinsa. Ya san a sati ga abin da idan ya yi losing ɗinsa kawai ya san zai avoiding trade ɗin sai next week. Ko kuma ya koma ya sake backtesting ɗin kasuwa. Sannan ya san me minimum abin da zai sake me losing amount. Definitely idan ya losing wannan amount next month ma ba lallai trading ba sai ya koma ya sake backtesting kasuwa ya ga me yasa yi wannan loss. Ina fata kun gane wannan shine fact. Professional trader. Majority mutane sun iya trading, they are professional trader amma matsalar su shine zalama, greediness, over trading. Greediness, over trading, ka so kana trading da pair 10, 20, 8, 7, kai kanka baka san inda ka nufa ba. Dole zaka dinga asara. Ina fata kun gane. So that's number one. Number two, what is customized indicator? Mutane suna yawan yi min question akan customized indicator, robot, why. Customized indicator din nan indicator ce da ake trading da ita. Robot trading ake yi da shi. Wanda suke majority mutanen da suke da ilimin computer programming yawanci su suke creating waɗannan abubuwa. Amma abin da nake so in gaya muku shine akwai traders din da suke yi wa mutane ƙarya. Suna amfani da customized indicator din nan suna sayarwa da mutane. Suna amfani da ne customized indicator suna sayarwa da mutane suna cewa customized shi tana aiki 100%. Wallahi ƙarya ne. Wallahi ƙarya ne.
da lagging indicator da muke using din su a forex, su Fibonacci, su moving average, su stochastic, RSI, da what do we call it, customized indicator, duk san abu ɗaya ne. Ba indicator ba ce take trading. Robot yana trading, akwai robot din da yake ajiye profit na yadda na sani, amma ku sani drawdown ɗinsa idan kun je kun kalla hankali ma ba zai ɗauka ba. Definitely idan ya tashi zai maka loss, dole za ka shiga trouble. Ina fata kuna tare da ni. In ya tashi zai maka loss, za ka shiga trouble. Za ka shiga trouble. So saboda haka waye ya aike ka? Saboda me za ka je ka yi? Wannan kun ga kenan mistake ne, ba daidai ba ne. Saboda haka trading da indicator, ni ban ce ba za a yi trading da indicator ba, ban ce ba za a yi trading da robot ba. Yes, ana yi. Amma ku sani duk wanda suke trading indicators, maganar gaskiya ba indicators suke kallo suke trading ba. Ba indicators nan suke kallo suke trading ba. Suna da ilimin kasuwa, sai su amfani da indicator as confirmation. Let's assume suna kallon kasuwa tana off trend, sai suke so su buy. So za su ƙara indicator ɗin nan. Kowace indicator ka ɗauka a forex, in ana off trend za ta samu off trend, in ana down trend za ta samu down trend. Ba sai ka je kana siyan wata customized indicator kana asara kuɗi. How many of you kuka je kuka dinga buying din customized indicator a gurin mutane? Mutum ya dinga muku rantsuwa kuka sai indicator nan za ta dinga ba ku profit. Ashe ta zo ta muku blowing account saboda indicator kawai kuke kan. Kuma shi kanshi bai da ilimin forex din na gaske. Idan yana da ilimin forex ba zai siya muku da wannan indicator din ba. Why? Na ce ba zai siya muku da. Saboda zai nuna muku asalin yadda kasuwa take movement ba tare da indicator ba. Zai nuna muku naked chart. Indicator confirmation entry kawai ake yi. Confirmation entry and exit ake yi da ita. So ba wai ana amfani da indicator za ta nuna ma kai buying ko kai selling bane. No. In dai kana trading da indicator dan ta nuna ma kai buying ko kai selling, ku sani wallahi na faɗa sau uku, you lose your money. You lose your money. Za ka yi ta asara. That's number 2. Customized indicator, barter trading. Barter trading. Customized indicator, barter trading. Kai za ka tattara iliminka ka yi haƙuri ka zauna ka koyi karatu, ka iya karanta forex a naked ba tare da indicator ba. So idan ka iya, an kaga dama in kana so ka sa indicator already ka riga ka san kasuwar, za ka iya sa indicator daga baya ka je ka yi trading ɗinka. So wannan shine abu na biyu da nake so na yi magana da shi. So da haka a kiyaye. Abu na uku kuma da nake so na yi magana, what is the difference between sent account and demo account? Akwai mutanen da suke zuwa za ka ga sun zo suna buɗe account position, kaga sun yi video suna sa sun buɗe position lot, 15 standard lot, 30 standard lot, 100 standard lot. Ku sani demo account suke yi, ba live account bane ba. Ba live account bane. Ba live account bane ba. Professional expert trader da suke trading da wannan account in majority ba za ka ga account ɗinsu ba. In dai trader expert professional trader ne ba sa nuna account ɗinsu a online. In dai account ɗinsu ya kai irin wannan $100,000, $200,000, $150,000, $300,000, za ku ga ba su cika showing account ɗinsu ba. Very few, kaɗan ne daga ciki suke showing account ɗinsu. Amma wallahi tallahi kusan 95% na mutanen da suke showing ɗin account ɗinsu suna trading da $200,000, $300,000, $100,000. Yau AJFX zan buɗe muku sirrin. Ko da mutum ya maka rantsuwa ya ce maka ba demo yake ba, bara mu buɗe maka sirrin. Ba demo yake ba, mun ji ba demo kake yi ba. Sent account yake. Akwai abin da muke cewa sent account. Kun san idan ka je wajen buɗe account a broker, akwai ECN, akwai standard, akwai YY, sannan akwai sent. Ba kowa bane san me sent. Sent account, abin da nake so ku sani, shi sent account idan ka saka $10 a sent account, ku sani sent account za su baka $1,000 ne. $1,000 za a baka a sent account. Sannan idan ka bude sent account in sake bude muku sirrin, idan ka saka $1,000 a sent account, ku sani in ka sa sorry, idan ka saka $1,000 a sent account, ku sani in ka sa $100, sorry, in ka sa $100 shine na biyu. In ka sa $100 a sent account, ku sani za a baka $10,000. $10,000 za su baka broker din in dai sent account ne. Sannan haka last one din idan ka iya saka $500 account ɗinka $1,000 in dai send account ka buɗe to za su baka $100,000. Za su baka dala nawa? $100,000. Gashin real kuɗi abinda ka sa $500 ne in Nigeria naira $1,000. Amma idan ka je ka samu broker ɗinka ka ce send, abinda zai sama $100,000. Wanda mai kallo wanda bai sani ba shi da ilimin forex
wanda ake wa ƙarya ana raina musu hankali suna ɗauka cewa live account ne, account ɗin gaskiya ne, wannan mutumin yana da kuɗi waye yana ƙarya saboda a biyo shi ko viewers ko wani abu makamantan haka. To ku sani idan ka sa wannan $1,000 ko kai da kake saurare na ka je ka samu broker mai kyau ka ce send account kake so ka bude ka sa $1,000 $500 wallahi sai an baka $100,000 50 million naira in Nigeria 50 million naira in Nigeria za a baka amma ta send account za su baka $100,000 sannan wannan $100,000 da ka sa aka baka $100,000 ta send account ita ce ake muku ƙarya da ita ake ce muku live account ake trading ake ce muku live account ko kuma da hankalin ku ya tashi sai ku dauka mutum da wannan naira miliyan 50 din yake trading saboda za ku yi calculating a calculator kudin Najeriya akwai kusan naira miliyan 50 ne mutum yake trading da shi abin da za ku gani kenan kusan naira miliyan 50 mutum yake trading da shi wayar ƙarya ne ba da naira miliyan 50 yake trading ba da $500,000 yake trading send account ne yana da bakin ɗin kwakwalwa ku dan ya muku ƙarya ya nuna muku cewa shi mai kuɗi ne ko kuma shi expert ne ko kuma shi ya san abin shi yayi kuɗi a harkar forex har da $100,000 yake trading no is $1,000 kai ma zaka iya zuwa ka buɗe send account in ka buɗe send account za a ma converting ɗinta za ta koma $100,000 saboda haka guys abu a hankali ayi karatu a daina kallon professional traders a'a kai ma ka kalli ya za a yi ka zama professional trader a daina kallon mutane da suke zuwa su dinga cewa indicator tana trading robot waye wallahi za su ma garanti za ka samu 200-300 a rana in ji uban wa ƙarya ne euro dollar da muka yi predicting ɗinsa baya wuce 180 pips every single day daga bayan ɗinsa har selling ɗinsa mafi yawanci pips ɗin da yake kenan sterling pounds shi ma move ɗin shi completely baya wuce 180 ɗin zuwa 200 plus kaɗan amma sai a ce ma zaka ci 300 pips a rana zaka ci 400 pips wani ya gaya ma gold ne yake wannan move ɗin kuma shi ma ba ko da yaushe ba so guys dan Allah dan annabi mu shiga hankalin mu je mu yi karatu abin da yasa na zo na dan kwance muku wannan aikin saboda makaryata da suke scamming ɗinku suna siyan muku da indicators suna scamming ɗinku suna gaya muku ƙarya bayan kun sai indicators ɗin ku zo ku yi blowing account dan Allah dan annabi a yi amfani da abin da na faɗa at AJFX dealer trade. Bye bye guys, thank you so much, bye bye guys, sai mun haɗu a next video.